Umar. Okay, na ce kayan nan sun iso. Okay, mota uku gaba ɗaya. To bai da matsala zan tura yaran da za su zo sai a rarraba kayan. To yayi ba matsala. Ka a ce gaba ɗaya ko ina wuya cash. Gaba ɗaya gari ya kama da wuta. Ko ina ka nema babu cash ya wuya. Allah ubangiji ko dai abin da za sa. A ce gaba ɗaya komi ya wuya babu kuɗi komi kai. Kai, yaro zo na. Alhaji Allah. Dan kasuwan da ba shi zakka Allah haɗa shi da hamfa. Kai ne dan gidan Alhaji Musa wannan bayan layi. Ni ne wallahi. Okay, to ya su Alhaji. Wallahi alhamdulillah suna da Allah dan zo ka je nan baya ka so. Alhaji yana da wuta. Gidan mai nan baya. Gidan mun nan na baya ko. Masu kuɗi na jin daɗin su. Duk wahala da aka yi na kuɗi ya shi wani suna na tashi. Kuma gashi ma yunwa ma ne ka ji wallahi ko ni ban ci ba. Ne ga dubu kamata ya taya sai abinci da ita in cika mai galan da ruwa. Shi ya so hawan jini. Madan fari. Mai yaudari. Dan kowan nai. Mai sa hawan jini. ana fita da duhu bale a haska wai alhaji Allah bai san wala gaba ɗaya ni ta kaina na kai ba wallahi kun ga rashin kashin da ake ai ko fa wannan ma sana ce alhaji zaman na so ai kai kokari sai ya kamata a samu wani abu a baka wannan ba mai bane duk kokarin da yaron nan ya je hajji ya siyo mai gaskiya dai ina tantama ba mai amma barka da kai yaro zo nan alhaji laya zo san da bashi sadaka Allah hada shi da hamfa amin mai dukiyan da babu kai yaro ya za a yi aike ka sayan mai saboda yaudara ka je ka so ruwa ka kawo alhaji ba mai na ba a'a ba ne yanzu salon yaudarar da ka ɗoka ke nan naira 1000 ni baka ka sai ka sai mini na asko baka gane ba wallahi yanzu halin da ka ɗoka ke nan baka san ko ni awa ba nan layin kana bi kana wuce ina so in taimake ka in ɗauke ka kamfani na ni adda kamfanin Alola Photography kai karatu to ka zo babu matsala ka zo min da takardun ka gobe zan ɗauke ka aiki a kamfani na Alola Photography kuma insha Allah duk wata za ka rinka karɓar naira 150. Dan kai da godiya nake Allah saka da alheri. Ba shi ka ta ka bani.